So ni dai yanzu ina so zan yi amfani watan da UC browser ne, so kai za ka yi amfani da ko Chrome da kuma sauransu. So da fari za mu je Google, sai mu search, sai mu ce google.com. kuna gani sai ka je can ƙasa inda kake ga inda wannan arrow ya taba wato create your Google account, sai ka taba. Yawwa, so kamar yadda ke gani yanzu gashi ya bude mana wato page inda za ka ciccika first name kenan ba. Yawwa, so sai mu je mu ce last name Muhammad. So sannan yanzu za mu zo wannan username wato inda za mu cika, ba a son space, ba a son gap. So duk abinda in za ka cika wato irin wannan waje abinda ya shafi wato email ba a son gap, za ka yi su ne a haɗe gaba ɗaya. Aliyu Muhammad 02@gmail.com. mu tabbatar da wato password namu, sai mu sake sawa kamar wancan. A nan phone number da za mu cika wato wanda muke bukata, mu yi amfani da email din ta inda za a turo mana dukkan wasu code da za mu yi amfani da su, shi. Sai mu cika date of birth namu wato shekaru. Yawwa, so sai mu ce next. Yawwa, so yanzu a takaice wato sakonmu na confirmation shi muke jira ya shigo. Agree. Email address namu da alamun kamar ya kammalu. Yawwa.